Me yake faruwa? Ya san ganku baki ɗaya a waje ku baro cikin gida. Ku yi magana mana me yake faruwa? Waye kulle mana gida? Me ya faru aka kulle gidan kuma? Wasu jama'a ne suka zo daga ofishin kantoma. Kantoma ne ya turo su suka fito da mu waje. Ba irin nau'in wulaƙanci da ba su yi mana ba. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake shirin ya faru da mu ne? Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Gashi na ganka a gida amma da nema maki gani. An sami sayan gida. An sami mai sayan gida. Kuma mutumin bai da wasa. Ina gaya maka. Akara makalla. Ahmad. Akara makalla lafiya? Duk wannan sarkin dillalai. To ai yadda ka ganta din nan nima haka yanzu na zo na tadda su a kofar gida suka miko mu wannan takarda. To ai ba maka ta zama ba. Akara makalla. Ai yanzu abin da ke akwai abin da ya fi shine mu tashi mu je wurin mai gari. Sai a ji cikakken labari. Tashi mu je wurin mai gari. Ku jira muna zuwa. Ku ba mu minti. Mu je gaba ta malam. Ku jira mu muna. Mu je. Gaishe ka mai garin Dausayi, Amarrama sai can mai garin Dausayi, kowa naka a Dausayi, gaba ɗaya mutanen da ke Dausayi naka ne mai garin Dausayi, kaji naka mutane naka mai garin Dausayi, awakin garin ma naka ne mai garin Dausayi. Allah ya ƙara ma lafiya mai garin Dausayi. Allah baka nasara. Allah shi baka nasara. Allah shi baka nasara. Allah shi taimake ka. Wato gaskiya da na ganku. Har na ji wani farin ciki. Ciniki ya faɗa kenan. Subhanallah. Ka san me ke da suna an ce abu na iya canzawa baya ba ta da kaɗan. To ai bayan bari na nan bisa hukuncin Allah shine muka zo. Duba dai nan ka gani. To wannan kuma To menene ke na wannan kuma? To Allah ya taimake ka.
shine mu ma muka zo nan mu ji ko kana da masaniya a abin da ya faru irin wannan al'amari mai ban takaici mai ban mamaki. Mana Allah ya baka nasara. ya aka yi haka? Wallahi ranka ya daɗe ban san hawa ba, ban san sauka ba. Ina dawowa gida na tarar da iyalina a ƙofar gida an kulle gidan. Subhanallah. Sarkin dillalai. Allah ya baka nasara. Malam Yahaya. Allah ya baka nasara. Yanzu ba mu ga ta zama ba. Abin da nake so da ku jira ni a nan. Dogari. Allah ya baka nasara. Yanzu dogari zai taka min baya. Za mu je in je gidan kantoman ko ofishin kantoman in gan shi. Wajen da abin ke faruwa. Allah ya taimake. Allah ya taimake. Allah ya gyara ki. Ku jira ni a nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Shigo. Mai gari na gajiya. Bismillah. Mai gari ya gida. Alhamdulillah. Ya kuma yanayin garin. A gari gaskiya alhamdulillah. Ai komai lafiya lau. Mai gari kai ne nake gani a daidai wannan lokacin a kuma wannan yanayin haka. Gaskiya wato dole ta sa haka. Amma kuma ka tuma duba nan ka gani. Na karanta. Wannan takarda ai da gare mu take. Mu ne muka tura ta. Wato kantoma, wanda wannan al'amarin ya shafe shi, cikin tashin hankali da ɓacin rai ya zo ya same ni har fada. Yana so ya ji dalilin da ya sa aka mashi haka. Mai gari, haka aikin gwamnati yake. Yanzu kantoma, babu wani sassauci da rangwame da za a samu wannan talakan. To, akwai abu ɗaya. Zan iya masa rangwame da sassauci, amma fa ka sani. Saboda mutuncinka da ƙimarka da girman rawaninka da ka zo ka same ni. Zan iya masa rangwamen kwana 3 kacal a cikin gidan, amma daga kwana 3 ba abin da zan iya masa ya fita. Ka toma abin da kuka hukunta, ai shi za a yi. Mai gari, kana da asusu a banki? Sosai kuwa, sosai kuwa. To ai masha Allah, faduwa ta zo daidai da zama. Idan kana da asusu a banki, idan ka koma gida, to ka turo mu. Wannan ai mai sauki ne, mai sauki ne ka tuma kware kuwa. Ina so zan tura maka waɗansu kuɗaɗe a cikin asusun ajiyarka. Miliyan 3 naka ne. Sannan kuma miliyan 2 a raba ma malamai. Kai ka san su, kai ka san daidai gwargwadon matsayin kowa, ka raba a gwargwadon matsayin shi. Sai kuma miliyan 1 a samu tsagerun yara 'yan kunji-kunji sai a raba musu. Dama haka yanayin aikin namu yake. An gama kan tuma. Ai aiki ya gama, an gama.
sannan kuma zan baka shawara, su mutane ba a biye musu, tsegumi da gutsurutso ma ya ƙare a tsakankanin mutane. Saboda haka mai gari idan sun zo da irin wannan to a kau da kai ai kamar ba a ji su ba. Wannan gaskiya ne ka tuma yayi kyau. To shi talaka kawai dama ba wani abu bane wace ta kashi. Yayi kyau. To yau to shikenan, nan ma ina duba wani aiki ne in dai mun kammala insha Allah. To takardar ai ta ma ka tafi dai. To shikenan ne. To a huta lafiya, a huta lafiya. Yayi kyau ka tuma yayi kyau. Allah da za a yi nasara. Ai insha Allah. Allah ya malaya ka yi haƙuri. Ai abin da yasa ka na ce a zo wajen mai gari. Ni na san zai kokari. Ai tun da ka ji shiru har yanzu bai dawo ba da alamun nasara. Allah ya Alamun nasara. ai nasara ma ce mata nasara kawai. Amma ba zai yiwu ba kai a rana tsaka Kawai a ce ka tashi a gidanka hawa kamar a garin abin nan. sai ka ce ba manya? To. Ga mai garin nan ma. Allah ya taimake. Allah shi baka nasara. Allah ya baka nasara. Allah ya taimake. Alhamdulillah. Malaya An kai da sarkin dillale wata kallon. Malaya Allah baka nasara. na je na samu kantoma. Ba laifin shi bane. Wannan umarni ne aka bashi tun daga birni. Shi ma babu abin da zai yi a wannan magana. Ran kai daɗe. Kenan sai dai an haƙura ba wani abu da za a iya yi. Haba mala yaya. Kai ka sani cewa ko don saboda kai na iya wani abu idan da abin da zai iya yi akan wannan lamarin. Abu ɗaya ne kawai na iya yi wanda na roƙa maka arzikin kwana 3 za ka iya zama a cikin gidanka daga wannan kwanaki kuwa kafin ma kwana 3 ka fita ka ba da wuri. Allah ya baka nasara. Malaya. Allah ya taimake ka. Ani na ma rudi. Alhamdulillah. Ga takardanka. Rike dan rike. To. Malaya. Allah shi kyauta gaba. Amin sarkin dilla. Allah shi kyauta gaba. Amin sarkin dilla. Allah shi kyauta gaba. Yanzu ba zan samu komawa ta wannan hanyar ba. Allah dan je nan makauta akwai abin da zan yi. Allah shi kyauta gaba. To nagode. Allah shi kyauta gaba. Nagode. Da kai nake magana kana ji na. Gargadi da kai nake kana wani sauri kana ji na. Ina magana ka mai da ni ban zawo ki ba. To gani na tsaya ne ba ki gaya mu. Na ga ka sauya ne me kake nufi ne? Haba Faiza, me yasa kike so ki sa mun ido ne? Ba fa soja bane kawai birgiman hankaka. Mai mulki ma birgiman hankaka ne. Wasu ga bakinsa, wasu kuma su ga farinsa. Amma wani abun ana iya kauce mishi ai. Wannan dole a yi shi. Yanzu wannan zaluncin da kake shine ya zama dole? Kar ki ƙara gaya min na yi zalunci. Na gaya maka kayi zalunci din. Ni kana ba? An mare ki.